Hajiya, ina jin daɗin yadda kin ke responding to treatment da nake baki. Alhamdulillah. Na gode sosai da tu. Ta abin da zan ce maka sai dai godiya Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Jazai. Ai yi wa kai ne kuma yin aikin duniya. Yaushe ne Sadiq jirgin su ya sauko? Sai gobe in Allah ya kai. To. Hajiya ta Sadiq na Hajiya. Sai da daga ana ta kawo ta gidan ana ta wani gyare-gyare ana ta wani na ɗauka ma yadda shi. Doctor ke. Duk iya rayuwata ba ina yin ta ne bisa rayuwar Sadiq. Don haka ba abin da ba zan iya yi ba a kan Sadiq. Ai ba zan iya kwatanta maka soyayyar da nake yi Sadiq a zuciya. Sadiq shi ɗaya nake gani kamar da. Ba ni da wani kamar Sadiq. Banda mutumin da nake gani a duniya in ji daɗi. Hankali na ya kwanta da wuce Sadiq. Kuma sannan daɗin da dama. Sadiq yaro ne mai tausayi. Yakan tausaya mu duk lokacin da abu ya taso. Kawo ka zuciya ai tana son mai kyautata mata. Bayan shi kaɗai ne ga kuma tausayi. To, Hajiya, ni zan koma. Idan Allah ya sa shi ya zo sai a sanar mana zo mu masa tarba na musamman. To na gode doctor da Allah a gaishe mu da amarya. To shi ke da Allah ya ƙara lafiya. Amin na gode a sauka lafiya. Amin. Ka san ku na yi mata alƙawari zan zo in duba ta, amma wallahi har yanzu ban je. To in ya so ki shirya mana jibi sai mu je mu gaishe ta saboda ɗanta Sadiq ya dawo daga ƙasar waje gobe in Allah ya yi. Ka ce suna da babban bako. To in gaya miki don ma baki san Sadiq ɗin lokacin da yake nan ba. Abinci baya ci sai tare da Hajiya. Duk wani abin da yake shi dai Hajiya sun shafu sosai da Hajiya. Ke sa kwanaki da muka je gidan motsi kaɗan, ji wai Sadiq motsi kaɗan Sadiq. Ban taɓa ganin shawarwa ɗaya da uwa kamar Hajiya da Sadiq. Kan Allah ka ce za mu je mu taya su farin ciki. Kin san me? Har ma sai ki rasa gane wane ne kusan waye a cikinsu. Amin ya Allah. Hajiya, ina ji ne kamar da masu faɗin. Shi yasa kake ta harbe-harbe? Sadiq! Wa alaikum salam, sani da dawo. Sadiq ya hanya? Yawa ce. Ka da matafiya. Hajiya. Na'am. Kike yi kuma kofa? Ina zaune jikina ya bani ka shigo cikin gidan ne. Shi yasa da yiwu na miƙe domin in jira buɗe ƙofarka. Sanda zuwa. Yawa, Ibo. Hajiya abin da mamaki. Ni na ga kin zabara kamar an mutsine ki, ashe kin ci alamun shi. Ai duk sanda Sadiq zai shigo cikin gidan nan ina ji a jikina. Kwarai ni ma wallahi Hajiya na yi mamaki. Tun da zuwa ina nan. Yawwa Sadiq. Ya ka baro masu jan kunni. Har yanzu kana nan ba za ka canza ba. Ina nan ina ta fama da shi. Yanzu abin da nake so da kai je ka yi wanka. Ka zo ka ci abinci. Ko kuma maza ku je ku shirya abubuwan da zai ci. Sai ta gwada ma ni. Alhamdulillah Allah na gode maka. Sadiq ya da gida lafiya. Ranka ya daɗe wato
abin da nake so ina so ranar auren ka ne an ko za ka mana ni da amarya ni ma a sako wannan katon abin nan da suke saka haka wani gamo za ka sa a kai wani da suke ado da shi din nan za ka gani kana nufin gogor ke to ai ba ka sa gogor ka san Malam Ibrahim Hajiya dan Allah ka bar shi ci abinci. Ka zauna sai zuba kake kaman ƴaƴan furna? Hajiya ai ina faɗa mishi irin jarumtaka ta ce da nake yi musamman wajen cin abinci. To naji sai ka tashi ka bashi guri ya ci abinci. Na tabbata yunwa yake ji. kuma wallahi yunwa yake ji a cikin Owo ka ji. Shi ke yanzu ka zauna ka ci abinci? Ka gama duk abin da kake ka kammala. Ba na so ka rinka zama da yunwa. aiki nake jira Hajiya ki zo mu ci abinci. Kai dai ka ci abincin ka kawai ni na ci abinci tun ɗazu. Ki ci abinci ki koshi. To ina su Sadiya su zo su kwashe abinci. In ya so da daddare sai mu ci abincin tare. A Sadiq, in dan wannan ne za ka ki cin abinci. To ban ci ba da ma zo ka nake barin zauna mu ci. Hawa ta yaya abinci zai yi kuɗi idan ba tare da ke ci shi ba? Yana da cikin abin da nake kewa idan ba na tare da ke cin abinci ni ɗaya. Duk lokacin da abinci ya zo gabana ba abin da nake fara tunawa sai ke. Haka ne sai, so din ka nake ni na ban ci abinci ba mai kuma na fara da ci abinci. Sadiq na maman shi, wato ba za ka ci abinci ba sai da hajiya. To ranar da aka ce ba hajiya a rayuwa, shi ke nuna za ka ci abinci ba Sadiq? Hajiya kawai wallahi ba karamin iya noman kankana dai ba. Wallahi Malam Ibrahim idan kana shirme kaga har kana sa ni ina zuba abinci a cikin nan. Tsaban shirman ka. Da ka zo ka ci sashi a gaba sai zuba kake kamar ƴaƴan kurna. Ka gagara komai. Yawwa irin ɗan mama. Haka, tun da kai ka saba da noman kankana a ƙauye, to bari a maka na manoma. Bari in maka zan ɗan karkara ga naka. Yawwa. Zubin manoma. Yanzu, bismillah ci abinci bari in fara da wani. Wani ki abinci. Zan sa hannu. Ya na ki kwana. Sadiq ka ga yadda kasar wajen nan ta karɓe ka? Ka ga yadda kai fari kai kyau. Mana zanki abin da kuma hada su ai babu wani jin daɗi da ya wuce in gani kusa da umma ta lafiya. Ko sosai ma kuwa. To shi kenan dama na zo maka maraba da dawo kawai gobe ka zo ofis. To na gode sosai. Hajiya da fatan ya dawo lafiya. Lafiya kalau manaja. Ya aiki? Alhamdulillah. To Allah ubangiji ya ce maka. Amin ya Allah.
Hajiya ne zan koma. To mun gode manaja, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode Allah ya tabbata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya dai? Ana kanki cikin zillimi haka. Ba zai yi ba kuwa a gaskiya. Yanzu karfe nawa? Ni kenan ta zama a gidan nan kamar ba mata aure ba? Wani irin rayuwa ne wannan haka? Ke haƙuri. Yanayi ne na aiki ya kawo haka. Kin riga kin san aiki in dai har ba na gwamnati ba, kana aiki a ƙarƙashin. To sai ka yi haƙuri. Wallahi mitin muka shiga tun la'asar sai yanzu muka tashi. Za ka aure mitin ɗin kenan ko? Ki haƙuri. Ko ba komai yanzu mu je mu ci abinci tukun. Ai haka ne, a haƙurin kawai za a ƙare. Ba abin da za a iya. Maimakon ka taso ne sai ka taso ka zo ka haɗa shayi da kanka. Sadiq? Tun da na ga ban ji sun ki ba, sai na je in kina bacci. Shi yasa na ce kan ta shi ki. Tun ɗazu ai manaja ya tashi ne. Wai in zo mu yi lissafin kuɗi. Ni kuma lissafin me zan yi tun daga ka dawo. Ai sai ka je ka same su ku yi lissafin abin da ya kamata. Wani lissafi za mu ki ne da muka samu lissafi kawai ku ci gaba da lissafi. Sadiq. Me amfanin karatun da kai? Ka je ka yi karatu alhamdulillah ka dawo ka gama lafiya. Me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya akan dukiyar mahaifinka. Tun kana karami na yi nawa. Yanzu sai ka dora daga inda na tsaya. Gani ne mutane tun ina karami suke rike da kamfani. Kuma har yanzu suna gudanar da harkar kamfanin kamar yadda ya kamata. Ni ya girma bukatar da shi. Ai kai dace ka tsaya akan dukiyar mahaifinka. Ai komin daɗin inuwar gini mata kai magogon kuma tilashin wuya mago. Don haka haƙuri kawai za ka yi ka je ka tsaya ai ma ba san rabuwa da kai nake a cikin gidan ba sai dole. Sadiq? Ko ba kuma yadda kike so haka za a yi. Ina maka albarka. Sadiq, me zan gani me ne wannan? Me same ka? Sadiq? Ina kwana biyu haƙo ne ke kama Me yasa baka gaya min ba? Mu je ka wanke mu je. Mu je Sadiq mu je ka wanke. Wannan Sadiq ne ka shigo? Ke ya baka shiga ciki ba? Barka da zuwa. Ai yanzu nake ta zuciyar ka ya tafi sai Allah ya saka. Allah sai. Wallahi ina so in zo ma barka da zuwa. To kuma sai gashi ayyuka a ofis wallahi ga su banda ba. Allah sarki ba komai. Yawwa to shine yau da aka waye gari na ce kai ya kamata mu samu ku gidan nan ku ma barka da zuwa. To na barka da zuwa. Sosai Allah ya saka. Ni ma gashi ofis din nan. Mu je wannan sai ku amma dai ga wannan haka ba ko dauyi kuma ka jira ni wajen mota za ka je ka samu manajan yanzu ofis din nan insha Allah. To dan Allah idan ka wuce ka gama abin da kake ka wuce gidan Hajiya Aisha ka je ka duba ta saboda tun da ta ji labari ka dawo ta zo ba ku samu haɗuwa ba. Haka ni ba da ma insha Allah. Ina gama da ofis din ya ke wajen shi. Bari mu ci yawwa Hajiya. Tun irin wani abin da ka samu. To a da lafiya Allah ya tsare mana gaban ku da bayan ku.
Assalamu alaikum. Doctor, me ke faruwa me ya same shi? Kwantar da hankali. Samu wuri ki zo ga sani. Ta yaya zan kwantar da hankali na? Ina Sadiq din yake? Wani hali ma yake ciki tukunna? Jikin shi da sauki. Yanzu nan ya dan samu bacci ma yana da ya dan kwanta. Dan maganar lafiyar shi kuma yanzu mun yi gwaje-gwaje ne muna jiran da sauran gwaje da muka yi a fito da Hajiya, Jimana! Ina jin ka Dr. Adam. Me yake damun sa ne? Hajiya. Na'am. Maganar da nake so in gaya miki. Ina so ki gudu sosai. Ina so ki gane cewa komai da ce gani a duniyar nan muƙaddari ne daga Allah. Duk abu da ce ga ya samu bawa. Duk na san wannan doctor. Da alamun dai akwai abin da yake faruwa. Ka ji ka gaya min gaskiyar al'amari. Dan Allah doctor, me yake faruwa da dana? A halin da ake ciki Hajiya, Sadiq yana fama da ciwon blood cancer. Blood cancer doctor? Kwarai da gaske. Kwarai blood cancer. Kuma ta yi tasirin da babu yadda za mu iya yi. Sai dai kawai mu jira ta. Na san haka ne sakamakon test ɗin da aka kawo min jiya. Ki duba na gani na kuma tabbatar da haka. Amma duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai da na tura test ɗin zuwa wurin wani likita abokina a India. Shi ma ya sake gwaji ya kuma tabbatar min da haka. Bayan nan na kira shi muka yi magana baki da baki ya tabbatar min da cewa ciwon blood cancer ne kuma ya yi tsanani. A hasashe da muka yi namu na likitoci, Sadiq in ya yi nisa a duniya ya yi wata 6. Doctor, wata 6? Wata 6 doctor! Na san wannan al'amari zai tare miki da hankali. Amma Hajiya hakuri zaki yi kiran da mukaddara. In musulmi ana so da mukaddara ne ke kuma yake. Doctor, wata kaddarar ta so min da nauyi. Doctor, dan Allah. Bayan ni, waye ya san wannan magana? Babu wanda ya san wannan magana daga ni sai ke ma ya zama na dole ne a gaya miki shi sanin. Yanzu ina Sadiq din yake, kuma ya jikin nashi. Yana ciki yanzu yana zaune. Dan yanzu ya dawo hayyacin shi. Jiran keke ma ke je asibiti. Sai dai akwai magunguna da zan rubuta da sa a baku. Ya je ci gaba da shi. Na ji likita, shi kenan. Dan Allah ba na so kowa ya san wannan labarin. Balle ba har ta je kunnen Sadiq. Idan ya ji rayuwarsa tana cikin hatsari. Doctor, Sadiq shi ne rayuwata, shi ne gatana, shi ne kwanciyar hankali na. Lafiyar Sadiq shi ne abin ƙaunata.
Na kwana mu. Ya cikin na. Ciki ya yi sauki. Dama likita ya ce zan iya tafiya. Shi ne ke ta jiran ki da sosai da tafiya. Alhamdulillah. Na aiki direba, bari da mutum sai mu tafi. Sadiq, Na'am Umma. yau ba za ka je ko ina ba ne? Babu inda zan je. Zama guri ɗaya fa ba daɗi a wurin mara lafiya. Tun da muka dawo daga asibiti, kake zaune a cikin gidan nan, ai gara ka ɗan fita, ko za ka zub da zazzabin a waje. Idan fa mai jinya yana zaune a gida, kullum jikin shi da nauyi yake. Ai na ji sauƙi Umma. Kada ki damu, ni na riga na saba da wannan zaman tun a can kafin na dawo. Farin jini alwala ne sallah. Allah ya baka lafiya. Na'am Sadiq. Umma, lafiya na ga kina zaune ba ki haɗa abin karyawan ba. Na Sadiq, ciwo ne ya zama. Ya yi ba shafa. Kin san abin da? A'a. Ina mana san abin da. Yau gabaki ɗaya yanki ya sauya. Lafiya kuwa? Ba abin da yake dame na Sadiq. Bacci ne kawai da ishe ni. Bacci ne? To ki gama karya miki mana. Kuma so sai ki je ki kwanta ko? Na iya bacci. Ba abin da yake damuna sai hawaye kawai da yake zuba a cikin idanuwa na kullum. Haka ne, Hajiya. Shawarar da zan baki ana ita ce. Ya zama dole ki rika sanyaya wa zuciyarki ruwan sanyi. Saboda wannan ki ɗauke shi kaddara ce wani al'amari da ya faru. Kuma dukkanin musulmi da ke wani kaddara. Doctor, na yi ƙoƙarin ɗaukan wannan kaddara da ta zo min, amma na gagara. Na yi mamaki ma da ganin wai har yanzu ina raye. Doctor, Sadiq ko wani ɓangare ne na jikina. Lokacin da mutuwar Sadiq take matsowa, lokacin shakuwa ta da shi take ƙara yawaita. Na san duk abu da ke. Abu da dai nake sake gaya miki shi dole kuke haƙuri. Ki sani cewa yanzu halin da kike ciki
yawaita tunanin ɗaga hankali zai ƙara ta'azzara ciwon da ke jikinki. Duba ki gani yanzu ba, jinin ki ya. Shikenan, doctor, na gode. Allah ya saka lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sadiq. Haba Sadiq. Tunanin me kake yi haka? Har in zo in tsaya akan ka ina sallama baka ji ba. Wallahi ni ma ban san tunanin me. Amma ina kamar bacci nake. Wani irin bacci ne ido biyu Sadiq? Sadiq! Ina shiga uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na shiga uku. Sadiq! Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sadiq! Hello? Hello, doctor? Hello? Doctor? Doctor, a jikin nashi. Jikin shi sauki. Dan yanzu haka ya samu ya rinsa ya bacci. Kawai da abin da zan gaya miki hajiya ki kwantar da hankalinki. Kar ki daga hankalinki insha Allah. Everything is in control. Yana kunce. If anything kuma ya tashi dai a maganin duka. Shi kenan doctor, na gode. Umma, na ji kamar kina shishitan kuka. Me ke faruwa ne? Ba komai. Ba abin da yake damina. Ba cewa ne me ke damun ki ba, Umma. Tambayar ki ne, me yake faruwa ne? Ba abin da yake faruwa. A iya sani na. Ba haka yake ba, Umma. Amma kwana biyu ne fuskar ki cike take da damuwa. Hankalinki ba a kwance yake ba. Amma kuma abin mamaki shi ne, kin ki sanar da ni menene damuwarki? Babu abin da yake damu da Sadiq. Tun da muka dawo daga asibiti, ka daina walwala a cikin gidan nan. Ka daina zuwa ko'ina, kuma farin ciki ya ƙaurace maka. Sadiq, ta yaya kake ganin zan rayu cikin kwanciyar hankali bayan damuwa ya nuna a fuskanka? Kuma ka kika sanar da ni abin da yake damunka. Umma, abin da ke damunki shi ne ke damuna. Na faɗa maka cewa ina da damuwa ne? Ba abin da yake damuna Sadiq. Kina nufin tunanin da kike yi na ranar da zamu rabu baya damunki? Ban gane ba. Me kake nufi? Umma, mutuwa gishiri ce. Duk mai rai sai ya ɗanɗana ta. Na sani cewa kwanaki kaɗan ne suka rage min na koma ga Allah na. Kuma ke ma kin san haka. Amma me yasa kika ɓoye mu? Kar ki manta Umma, farin cikin ki ko akasin shi ba zai ɓoye mu ba. Amma me yasa za ki bar wannan magana ta cinki a cikin zuciya? Ni da ke
ni da ke babu wanda ya isa ya canza wannan rubutu na kaddara. Sai dai kawai mu karɓe ta yadda ta zo mana. Wa ya gaya maka wannan magana? Ƙarya ne. Ina nan tare da kai zamu rayu a faɗin duniyar nan ta maliki yomin jini. Ƙarya ne! Ƙarya ne ina nan da kai zamu rayu. Ba ƙarya ba ne kuma. Kunnuwana ne suka ji min ranar da likita ke faɗa miki wannan maganar asibiti. Ina jin ka Dr. Adam. Me yake damun sa ne? Hajiya. Na'am. A halin da ake ciki Hajiya, Sadiq yana fama da ciwon blood cancer. Blood cancer, doctor? Kwarai da gaske. Kwarai blood cancer. Kuma ta yi tasirin da babu yadda za mu iya yi. Sai dai kawai mu jira ta. A hasashe da muka yi namu na likitoci, Sadiq in yayi nisa a duniya ya yi wata 6. Doctor, wata 6? Wata 6, doctor! Rayuwata ta zo ƙarshe, amma ya zan yi? Hukuncin Allah kuma shi ne mafi sanin abin da ya dace. Baƙin ciki na ɗaya ne, zan tafi na baki ɗaya. Amma zan roƙe ki, da za ki taimake ni, kada ki bari wannan magana ta taɓa lafiyarki. Bai saba canja abin da Allah ya aiko mana ba. Ya zama dole mu karɓi wannan kaddara a matsayin jarabawa. Wai faɗa maka? Wai faɗa maka Sadiq? Allah ba shi ya saukar mana da wannan jarabawa ba. Domin ban yarda da ita ba. Allah ne kada ya san ranar da zaka mutu. Ba likitoci ba. Muna nan tare za mu ci gaba da rayuwa. Domin Allah baya taɓa sanar da bawansa ranar da zai mutu. Don haka ban yarda da wannan magana ba. Wannan ba kaddara ba ce. Hasashe ne kawai irin da kamar yadda na faɗa miki baya, dole sai kin rage damuwa da dogon tunani idan har kina so jikin nan naki ya sauki ki samu lafiya. So ba na abu ne yasa jikin yake tsananta illa zurfafa tunani da kike. Ba doctor, ta ya za a yi daina tunani? Ta ya za a yi rage damuwa a cikin zuciyata bayan Sadiq ya aure damuwa? Sadiq fa shine kiɗin rayuwata, shine kiɗin farin ciki na. Ka dube shi, tunda muka zo gidan nan Sadiq baya ci baya sha, fuskarsa babu walwala. Ina naga kwanciyar hankali. Idan Allah ya yarda umma, daga yau na cire kaina daga cikin damuwa. Domin farin cikinki ya fi min duniyar nan da duk abin da ke cikinta. Sai dai ina so don Allah ke ma ki fita daga cikin wannan damuwar. Domin idan har kina cikin wannan damuwar, babu yadda za a yi na samu jin daɗi. Haka ne Sadiq. Ba komai insha Allah. Idan kai haka ka taimake ni ka taimake rayuwarka. Ke yana kuka. Alhamdulillah. Hakika na yi farin ciki. Wannan rana ta zo da Allah ya sa
aka fahimci juna tsakaninku aka samu maslaha. Allah ya tabbatar da fahimtar juna tsakaninku da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan gida baki daya. Amin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Lafiya dai na ganka a cikin wannan yanayin da ban taba ganin ka a ciki ba? Ban jiki ba, tausayi sai dai lamuran gidan Hajiya Binta. Ta daga hankalin ta gashi Hajiya ta ya hau sosai, shi ma ya daga hankalinsa. Gidan gaba ya zama babu walwala a ciki. Ai dole ba za su samu walwala ba, saboda shi kansa Sadiq ya san shawara kwanaki kaɗan suka rage masa rasu. Ita kuma Hajiya gashi ba ta da yanda za ta yi. Ya taimake su baki ɗaya, ya taimake mu da Kai ta kallo na ce ta sani. Assalamu alaikum. Me nake gani haka? Abun mamaki. Yana na shigo na ga ku cikin farin ciki da annashuwa. Allah kaya. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi ganin ku cikin jin daɗi da annashuwa haka. Alhamdulillah. Ai dama doctor bai kamata a ce shi ya kaurace daga iskokin. Domin mu musulmai ne, domin yadda da kaddara kowace iri ce. Ni dama abin da ke ɗaga min hankali shi kasancewa umma cikin rayuwa. Amma yanzu kowa ya riga ya wuce. Mun dawo da rayuwar irin ta. Masha Allah. Gaskiya na yi matuƙar farin cikin ganin murmushi da jin daɗi tattare da ku. Tsohon gode da Ana ma haka ne. Ya kamata dukkan musulmi ya san kaddara mai kyau da mara. Ni na ma sha'afa. Tun ɗazu na so in kira ka a waya ce ka tawo da sauran magungunan ne. Ko ai ni da zuwa na yanzu. Na so zuwa na ne da yake da asibiti. Kuma kwatsamin sai gashi na zo na ga kuma jiki ya sauki. Yanzu kawai abin da za a yi ina ganin idan na tafi ofis sai shi Sadiq ya biyo ni ya karɓi maganin sai ya kawo ki. Ko kuwa? To ba mu tsarkana za a yi insha Allah. Haba Sadiq. Muna cikin gidan nan da kai ba wanda zai zo ya ɗauki ni ba. Dokta in ka tafi zan zo sanin ka ofis ka. To shi kenan. Kuma ina kika shiga ne? Na duba ɗakin ki ba ki haka. Na duba falo ba ki. Haba Sadiq. Ina cikin gidan nan tare da kai wasa ce na za a yi ba. Baƙo ne na raka shi. Shine na ce to bari ni ma in ɗan kewaye gida. Ina za ka je haka Sadiq ka taɓa kwal ado haka? Allah ko umma, wallahi zan fita gari ne. Kin san kwana biyu ba inda nake. Shi ne ke so in je in ɗan zazzaga. Sadiq kenan to alhamdulillah. Amma dan Allah ka kula da kanka. Insha Allah. Sai na kula da kanka sosai. To shi kenan na ji ta adala.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yau ita ce karo na farko da idanuna suka taɓa ganin ya macen da ta kwanta min a raina. Ina ma da zan iya sanar miki cewa na kamu da soyayyar da na ji daɗi, sai dai ban san ta inda zan fara ba. Sai ka zo.